Buhari, what did they play now? I just say one of my friends don't die for Saudi because you don't go find opportunity. We're not there for Nigeria. It's time Nigeria they change. People are dying. If opportunity there for Nigeria, person not go run. If even normal road, normal lights, normal education day available for person, no go run. Nigeria is so beautiful with lovely people. It's time that Nigeria receives some sort of change. This thing don't tire person. It don't tire me. It don't tire everybody. Oga, I beg you. Now you get the power. Please, I beg. Mike gonna do something for Nigeria. Dan Allah yanzu ku duba ku gani fa mun fito mun yi magana ku kun fitowa ku yi magana kowa sai ya ce wai yana ta tsoro ka kama shi wannan bature tana magana akan cewa wai Janar Muhammadu Buhari yayi adalci ya duba ya gani ana ta kashe mutane yanzu ku duba fa saboda ana kashe wai Inyamuri a South Africa mu arewacin Najeriya shekara nawa ana kashe mu yanzu amma mutanen mu Hausawa kun ki fito yan arewa mu fito mu nuna rashin jin daɗi mu yi kuka mun ki fitowa mu da